ya naɗa Abu Jahil ya karya Asi ya binne Asi ɗan wayo ya ci ganimar ƴaƴansu ina Walidi yake ya matar da shi shiga lafiya nan Audu ƙasa an san ka sama an san ka shiga ya shiga wa ka durkusai ya miƙe wa ka soce ya rayu ba a yi maka gaggawa ka'aba ka fi ƙarfin jifa sanda ka ce ba a magana hayaki kwanto na kogo bai yadda da shirka ba sada gida ne ya ci dare ya ci rana ya ci daji ya ci gida a rati da ramfani duk inda ya afka sai haƙuri mai zuwa ya je mai tafiya ya tafi bai faɗa ya faɗa bai gani ya gani bai tabbatarwa ya tabbatar sha zaman kaɗan abu Balarabe ya mai girma shakallo yardar ce